gaskeni nake san batula kowa ya sani da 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 gaskeni nake san batula kowa ya sani sanganin uwar nan da ake ta sangani Allah ka sani a halin da nake ka taimaka ka mulla munin ka komai wahala na bayyana wa bayin ka fadi ma kulli take sabida martabar dan Aliyu amada bulputu ban sirrin nan ajayin dakar sake ka dubi duk nifina ka bani dama ka cire du damuwa ina son a gane ni haka nake Allah ka kage salatu ka ga sarkin da ya samu tun gaba nan samuwa yawan yadda yake ka sake mar kai mar ka sake yi masa yawan da babu mai iya gane yayi girman sa yake ka sanya du ahalin sa har sahabban sa duka da auliya ni na su ne a duyin da nake a rayuwa ina son dinga kallon jama'a suna yabon jana tijani ni haka nake da gaske ni nake son batula kowa ya sani da gaske ni nake son batula kowa ya sani barahama ne sirri wanda bai da suna kusani tafakkuri ya kasa gane ya shehu yake dudan kwarai zai so ka shehu mu har abada kaunar kute aikin mu mu a garjin mu kuke ka ja mu je gibri ma mai gidan ali sufar ka tai daban da sufar su ka ya ba fati kake kusantuwa ki kusanta abba gun shewa bul futuhi yau fada wa shehu kukan da nake ku zo mu je mu gidan imamu gun wacce ta girma hankali da irin sanin da dudun mu muke uwar gida kin girma hankali du maganar da za a yi kan ki kawai kawai kwatantan kyake batula ga bayinki nan da bakinmu muke roƙonki yau ki ji tausayin mu roƙonki muke ki karbi sallama umma yau a halin da muke muna gani kyadabu da mu ashe ne sakiki da gaske ni nake son batula kowa ya sani da gaske ni nake son batula kowa ya sani ku dakata ku ji duk isa a bayan take kaɗan suke iya gane yadda zancen yake ana ruwan san zuciya cikin kauli yawan yawan ma'an san gaskiya kawai kin take abinda du ka nufa a ranka inda da nufin ka kimu ne wata randiyan ka ne inda muke a rayuwa ba wanda za ya je sabu ya wuce sai masu san sai da ka gane zancen da nake ana kwana ana tashi in ma ba mutuwa tsufa tana ta fadan mutum ka san inda kake a rayuwar ka ka bintika me kai da niyyar ya boga ummul hasanain ko ka de haka kake in ma bushi tin yanzu sai ka nemo karke Allah yana yi ne da masu so kar ka saki ka samu ko rana guda a rayuwar da kake ka tara jama'a ku yaba wa zararo
gaskiyani nake san batula kowa ya sani da gaskiyani nake san batula kowa ya sani da faduma akara aya duka mai rayu kusani tafakuri ya kasa gane ya zara take abinda kai in babu santa komai wahala Allahu ba bai so ka bintika haka yake a gaskiya duk wanda baya san Fatima to uwarsa ta ya sara haifuwa haka yake ka dubi girman rabu ma yaban umma yake ka ce baza me ya baba wai na kanka yake dukiya zo ka jito da dukiyar sai da ka kai matakin da kake idan gadarar ka kana da ilimi zo ka jito da ilimin sai da ka kai matakin da kake idan gadarar ka kana da lokaci zo ka jito da lokacin sai da ka kai matakin da kake ka dubi girman sarkin garin kudu inda kake ka gane ai rawanin sama kwatancan take da gaske ni nake san batula kowa ya sani da gaske ni nake san batula kowa ya sani batula ce asalin muradu kaunar da nake a zuciya shine silana kanda nake ba na gani kuma ba na ji kawai Fatima ce ya zahiri ko gaibu kun ji halin da nake ku daina kallo na soko soko haukan da nake a kan ta shi zai sa ta so ni du inda nake gudanuwar jini na ajijiya Fatima ce da babu Fatima waza ya bani tambayar ku nake gano na zurfa fa'idan za ku tuna na fada san sayyada ajinin me yake idan akwai san wani aran mu du inda muke ku bintika dan Fatima muke haka yake muna ganin komai a Fatima duk da sanin mu yayi kadan so bai baru a kasuwa wani zaya fadu wani zai mike ku daina kallon jasadin mu yayi kadan haka muke da gaske ni nake san batula kowa ya sani da gaske ni nake san batula kowa ya sani uwar mu ce gatan mu ce muna san ta irin sanda ko mutuwa ba zai raba ba kake anan muna tare da Fatima idan ma tafiyar mu ta tafi gun Fatima can za mu fake batula ga bayin kitin anan ma shagalar mu ta kice balle aje ga ranar da ake jigatuwa sai da ki duba halin da muke ki tausaya ki kula mu maro kwanki muke farmar imamu da dabani shirin da zana kai sha'anin ki koyi na kare na sake ki zarkake raina da jasadi karki bari na waiwaya yau ma batula roƙon ki nake batula dan alfarmar abul futuhati na tawassuli da dan kar a san yadda nake ki karbi baituka na sabida jirgin tafiya mai Fatima dan abban zai tuna roƙon ki nake roƙon ki nake roƙon ki nake.